Dan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, dan Allah ki daina kuka. Kukan me kike yi haka ne, Baba? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baba, za ki sa na fara kuka. Dan Allah ki faɗa mu. Duka ciki da waje. Duka ciki da waje kamar yaya, Baba? A rasa kuɗin magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga kuɗin haye gida. Sai kuma me, Baba? Ga yarinya ta zo da maganar kuɗin makaranta. Baba, me ta lafiyarki? Nawa ne lissafin kuɗin magani? Abin da aka yi lissafin kuɗin maganin nan zai kai wajen 3,000. To, ina so ki kwantar da hankalinki, Baba. Ina za a samu wannan kuɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wane ne, Baba? Alhaji Sandamu ne. To me ya zo yi, Baba? Magana gidan nan ne. Gidan nan ne. Sai ka je ka ji da wace ya zo don Allah ka bashi wani. Allah sarki Faisal, ba sai ka je ba, bari na je. Fito ina jiran ka. Wallahi Alhaji, Baba ba ta da lafiya. Ungwama katin asibitinta. Ɗakin aihuwa nake aiki. Za ka ban katin asibiti. A gwara dai ka duba, ka sani. Zan gani. Ai ba yin ɗaura rashin lafiya ba. Kowa na rashin lafiya. Shekara 2. Ko da kai muka ɗauka gina gidan billahi lizi abin da ka mi kenan. Ko ɗana ne alƙur'an da tambaye shi zan tambaye shi kuɗin haya. Alhaji, kar ka zata ƙarya nake. Ka leƙa gidan ka gani. Ba zan leƙa ba. To Alhaji, dan Allah, dan Annabi, ka yaƙuri. Idan rai ne ba ci ba na hakuri. To Alhaji, wai in baka haƙura ba, ya kake so a yi? To kuɗin zaka da ke ne. Tunda gidanka ne. Tunda gidan babanka ne. Dan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.